Duniya ne a duniya ne, duniya ne a duniya ne, duniya ne a duniya ne. Mai gida ya kira ku shiru. Da rabbana. Ba wala. Mudubin kai na jikinka? Yana jikina. To dauko shi ka kalli fuskarka. Ka dauko wannan ce ka kalli fuskarka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke zan dauko. Idan ka kalla duk abin da fuskarka ta nuna maka, maza ka zo gida ina neman ka. Da rabbana. Ba wala. Lafiya uga. Aiki ya ɓaci. Me yake faruwa uga? Ne ya gajanci lissafi ya ɓaci. Kai sha nawa ka ce? 18. 19, 20, 21, 22. Na dawowa. Kai, bakka je ko ina dan uwar ka sai ne ma hukunci. Ce wannan abin na kunnanka. Duniya ne a duniya